ina so in zama sabon shugaban kasa a Najeriya 2023 wa zai zaɓe ni. A ga wata nan dai ta to ni A'a, ni ba na son mata a ƙuri'a ta, iya maza kawai nake so. Ina abokina waccan da ta zaɓe ni ai gwaran fasa fitowa takara. Ba zai yi ba. Ai ni ƙuri'a ta kawai maza ne zalla. gwara masu dangalan tun su zaɓe ni. A'a, maza zalla masu wando har ƙasa. Masu dangalan wando su ma ƙuri'a su ba ta kirki ba su ba. Maza nake so. Kuma ina so in ga yawancin ƙuri'a ta matasa ne zalla. Domin irin muke nan masu jini a jiki. Masu jini a jiki kuma waɗanda suka fara aji ɗan waɗanda suka san rayuwa kenan. Daga ɗan shekara 20 zuwa abin da ya sama su muke so mu samu a ƙuri'anmu. Ni ne sabon shugaban ƙasa wanda yake so ya nemi takara 2023. Wanda ya ce na yi daidai na gode, wanda ya ce ban yi daidai ba Shi ba ga tashi ba. wannan ba ai ita ce daidai da shi ai duk dan adawa wannan ita ce daidai da dan adawa, wanda kuma yake shi masoyi ne dan tafiya ne haka shi ne nashi. Amma haka ana tare da kai kenan, an aka ma haka 100% kenan. Kaga in kaga an ma haka amana 10 da 10 kenan, amma da an ma haka sai ka ba magana ai kana ruwa ai kana